in za a ce za ka yi da nasa yanzu in an ce yau wannan magana ta ja an kai ni an je an kulle ni shine lissafin ka zan da na sani ba zan ba ko kaɗan ba zan yi ba wallahi. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin babban mako wanda yake zuwa muku kamar ko da yaushe a dukkanin kafafen sada zumunta na zamani na tashar tambarin Hausa na gaskiya. To kamar kowane sati muna kawo muku baki daga kowane bangare na rayuwa Hausawa da kuma masu jin wannan yare na Hausa. Kuma a wannan sati kamar yadda na saba ina tafi da wani sanannen fuska a cikin sha'anin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa a cikin masana'antar Kannywood ta Hausa kenan a Najeriya da sauran ɓangarori na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma zan so baban namu na wannan sati ya gabatar da kansa. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جماعة sunana Nazir Muhammad Ahmad wanda aka fi sani da sarkin waƙar sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu. To a takaitace haifaffen garin Kano ne wata unguwa ana ce mata Gwammaja. A nan na tashi nan na girma da na yi primary school a Fage, Sumarul Qur'an na yi kuma secondary school a Sabuwar Kofa College of Quran Studies, sai kuma da na yi transfer zuwa King's College da ke nan wajejen Rijiyar Lemo kenan. To inda nan na ƙara secondary school ɗina sai kuma muka tsindimo cikin harka alhamdulillah. To ga shi a cikin harka an samu sarauta da sarkin waƙar sarkin Kano Musulmi. Ya kasance kanka a cikin sha'anin waƙa? To alhamdulillah mun tsinci kanmu a cikin wannan harka cikin godiya Allah da kuma dacewa na yadda al'amuran suke tafiya bisa yadda muke so kuma cikin aminci alhamdulillah. Me ja ba ka shiga wani cewa wani abu ne na baiwa? Tun can da na tashi tun ina yaro abin da na fi so kenan waka. So immediately kuma sai na ga brother ɗina a ciki tun kafin ya shiga ma san zai waka ni ina son waƙar, but amma shi ya zama bayan ya shigo sai ya zama min kamar limami. Shi ya yi guiding ɗina da ainihin ita ɗaukakar tasa sai na samu alfarmomi haka, na samu raguwar wahalhalu har na zamo abin da Allah ya kawo ni yanzu. To an ɗan yi za mu ci a nan taɓa irin ta mawaɓi da yauwa lokacin kaman kasan irin haka yadda yake faruwa kaman su Allah ji rai Rabi'u Usman Baba Balaraba Musa irin su Allah ji rai Rufai Ayagi. So in sun yi majalisi haka mu kuma ba zan manta ba in muna hira tun da kaman da wanda bai manta ba zai ce akwai wani abu da ake ciyayya, kai ka fito da abincin gidan ku wance ya fito da shi wance ya fito da shi ku haɗu duka ku ci. So an gama cin abincin nan kuma a zauna hira. Yanzu ba a wannan amma da ne ake yi lokaci. To in an gama wannan hirar sai mu tafi waƙen na majalisi wannan shine Rabi'u Usman Baba, wannan shine wani lokacin kuma a da'irar ma da ɗan mandiri haka ana buga, wani lokacin kuma babu sai dai wani ya ɗan dinga amsa albaci har ya zamana kuma da aka fara na waƙoƙin Hausa sai muke kwaikwaya haka muna rubuta namu. Zan samu lokacin ba mu ya san yadda za a kiɗan ba sai mu samu piano irin na yara da ake siyarwa, sai mu connecting da babban rediyo sai mu kunna kiɗansa, duk kiɗan da ya ba mu akan kiɗan za mu yi waƙa a
haka aka tafi har zuwa yanzu. To an samu shekaru ce masu ɗan dama yanzu zuwa yanzu ga kuma waƙoƙi da ka samu kan yi wanda sun ɗan yi shura haka. Ya za ka bayyana rayuwarka idan ka dubi irin lokacin da ka ɗauka a cikin ta sana'ar waƙa da kuma kasancewa a cikin masana'anta ta Kannywood? To alhamdulillah da farko na kasance a cikin rayuwar wannan harka tun zai kai irin tun ina daga secondary school ko primary school ma at least sai dan tsaya a wajen yayana yana da office a wajen haka dai nan wajen ba ni sunan wajen nan can dai wajen Goron Dutse jikin wata makaranta na nan namun sunanta. To tun kafin nan ma dai mukan dan shiga mu fita yawanci dan je nan mutum har shekarar 2000 ba zan manta ba duk muna dan bibiya ta wani abokina kusan dai sa'anni ne amma ba shi ne abokin na ba, wani ana ce ma Umar Kodo sunansa. To shi ya taba dauka ta mu je, to daga nan kuma sai na shigo harka. Na dau shekaru akalla tun wannan lokacin har zuwa 2009 ina bagwarmaya a harkar waka amma ba san to wayan nan dan na dau me ake cewa da na shigo to ban yadda in zauna ba sana'a ba, ina kokarin neman waka sai na koma ina koyon kiɗa, sai na ga kai ba zan iya kiɗa yanzu, sai na dawo kakkadin karama baka da kuɗi sai na kama editing. To ina editing in na samu kuɗi a editing sai in je wani lokacin in waka. Da akwai kuma wanda a lokacin irin su Alhaji Sa'idu Gwanja su kuma da ya ganni a wajen yayana Aminu Saira, inda shi kusan ya fara kai ni studio ne waƙoƙin da aka sa a fim. Da in na waƙa ba a fim da a sa ba, da a siya dai da mugun tsada. Dan ba zan manta ba a shekarun waƙoƙina guda 30,000 aka siya, har yau na kasa manta. A shekarar 2003 kenan da a ce lokacin farkon hawan mulkin shekaru 2003 ce. Yawwa to kaga ina a lokacin waƙa kwata-kwata 4,000 shine tsadar ta biyar, amma akwai wani Shafi'u Marshall shi ya sai wannan waƙoƙin ba zan manta ba a wajen yara. A wajen yara ya karɓi haguwa na haici yana musu ba na ɗauka ta kai ka fara sai da waƙoƙi ya ga da mugun tsada na ce to ni ban san ashe waƙa normally ba tafi 4,000-3,000 ba, ni dai zan je in biya kuɗi. To bayan na ɗan yi waƙoƙin haka ina yi ba wanda ya sani duk tsayin shekarun nan, so lokacin kuma da aka fara sani na dai har zuwa yanzu ina cikin waƙoƙin, sai rayuwata ta zama wata iri kaman a ce kawai sai na ganna da wata riga wacce ni kaina an je wani gudu sai in dinga kallon ni kuma tun daga lokacin har zuwa yanzu ni kaina ina mamakin kaina. To wasu na ganin wani bangare na mutane suna ganin baikin ka da cewa waƙoƙin da kake salon waƙoƙinka suna yin kama da na neman mutane kamar na mawadaki. Idan ka ji irin wannan wadda irin fahimta kake samu ya ake yi? Ba na jin komai, ba na ji. Aini ina da wani abu, duk abin da ban aikata shi ba ko ba na yin sa dan ka jefe ni da shi ko kare kaina ba zan ma ko magana ba zan ma. Amma alhamdulillah na sani ne tun da aka kafa gwamnati, ni tun da nake so biyu na taɓa tsintar kaina a ofis ɗin wani ɗan takara ko so uku. An yi wani kwanan nan ɗan takarar siyasa ko minista ko sanata ko waye ko wane ne so uku, kuma wannan ɗin ma duk wani abu ne ya kai mu daban. Irin a kira ka ne akan aikinka ka zo a zauna, duk wanda zai kira ni akan harka ta yawanci gida suke kira na, amma a ce ma dai ya kira ni ofis ɗinsa ba wannan ne.
balle kai tunanin a'a zan je ofis kaza in ce ni ne wani, wallahi ban taɓa yi ba. Sannan kuma ba wai abin kuɗi ba ne, ba abin ana ban kuɗi fiye da tunanin mutum ma, amma hakan dai in ɗaga waya in yi wa mutum ba in ce ina so ya bani kuɗi, ba na ji. In ba abokaina da muka tashi kuma kullum muke tare ba, ko ƴan uwana na gida, na ba na jin wannan abin. To a ce wannan ne yasa kai rufe wakan ta da watan da za a ce kalaman da suke ciki da baitocin da suke ciki, kana ganin wannan yana da alaka da rufe wakan da kai? Akwai da alaka, abinda yana da duk za a iya sako hakan akai, amma ba shi ne tunanin da ya sa na rera. Shi tunanin da ya sa na tsaya na rera kusan abin da yake wahalar da mu kenan a duniya ne. In ka duba social media, kowa burinsa me zai yi ya samu followers, kowa ɗaukakan nan mutane ba su santa ba ne ba. Shi sa in mutum yana ta fifiga sai ka ƙyale shi, in yayi zage-zagen yayi komai sai ka masa shiru, sai ya kai daidai lokacin sai ya gane me. Tun da na fara waka ba wani mutum da zai ce waka a yau zan ware ma wasu mutum biyu wanda su zuwa uku, ya ce wai yau haka kawai na ƙwanƙwasa ne masa waka, ni ba na yin wannan. In kawo ma ba wai wannan, ina ga su ne salon mauladi a waka ko a ma sallama a cewa ne yayi, ba shi bane lissafi na. Ina da burina, so in na tafi can kuma na tabbatar ba zan cimma wancan burin nawa ba, kuma ina ganin ina hanya, kuma ina fatan Allah zai kai ni hassan da zan cimma burina. Kuma kwanakin nan akwai zamanin da na ɗauki bayan hirar da ita da tijuwa da cinta na batun da yanayi da take nuna cewa su yan masana'antar kane musu na ciki, don ka fito kana kayi wani bayani a kafafen sada zumunta wanda ya tada mutane sosai. Abin ya jawo cece-kuce da yawa, aka samu sulhu da muka zauna a ranar litinin kenan. Wannan abu da ya faru, kana da na sanin fitowar da kai magana bayan abubuwan bayan abin da ya je dawo bayan magana, ka yi da na sanin fitowa da kai magana? Ta me zai kai ka da na sani? A ce saboda yadda wasu suka fito suka rinka nuna cewa kai ne ma wanda za a ce za a jefa da waɗannan maganganun da kake wasu mutum biyu a ciki. Ko kaɗan ba na da na sani, su ma mutum biyun ba su na jefa da maganan ba. Ina maganar abin da yake faruwa ga ɗaiɗaikun jama'ar da suke ciki, sannan tana faruwa lokaci ka ji kai maganar da za a ɗauke ta daban tunani. Hujjan wanda daga baya an zauna kuma da a zaman na nuna musu cewa to aini su matan da ake tana sun kai kotu, ni kusan kamar su na kare matan da mace na fara, sai ba da su nake ba. Abinda nake magana hanyoyi da ya kamata za a bi a gyara masana'anta, sannan kuma idan mutum shaƙa ta kai shi ƙarshe ya faɗi halin da yake ciki, mu daina ƙaryata shi. So in gaskiyar tana fita zai zama an samu gyara, wanda in za a ce za ka yi da nasa. Yanzu in an ce yau wannan magana ta ja an kai ni an je an kulle ni, shine lissafin ka zan da na sani? Ba zan ba, ko kaɗan ba zan yi wallahi. Akwai abubuwan da suke faruwa mun sani. Yanzu kamar misali za ka iya faɗan magana wacce ba za ka iya ɗauko hujja ba, amma duk wanda yake wajen ya san haka take. To me ka faɗa kenan? Gaskiya ko ƙarya? Ya ba, an ce ba za ka iya ɗauko hujja ba,
amma duk mu ɗin da muke sani mun san haka take. To kana ganin yan uwanka na cikin wannan masana'antar wasu daga cikin su kuma da yawa suna neman su ɓoye gaskiyar da ke ciki kenan ta halin ai abin da zai baka mamaki mu a rayuwarmu ma ta duniya haka take. Zan iya kiran ka in ce maka abin da yake faruwa haka ne, gaskiya ne, amma bai kamata ka fito ka faɗa ba wani. So sai ka ɗau laifinka na bai kamata ka fito ka faɗa ba, ka gani? Amma kowa ya san haka ne to yanzu sai mu zauna sai mu ga ya dami mu gyara. Abu yana iya fita yanzu, zai iya zama wannan abu shine sanadin da zai samu biyu matakan da za a gyara masana'anta, tunda akwai hanyoyi da za a ba a gyara. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, an jefe ka na magana. Ni ka ganna nan, babu wanda zai ce maka ya rantse da Allah shekara 6 ko 5 da suka wuce a cikin masana'antar nan ko me irin aiki na ya sanya rayuwata take. In ka ce baya can, ka daina ɗauko yarinta wani lokacin ka kawo ta. Maybe akwai abin da yarinta ne in an yi, kuma abin da na jima guda ɗaya wanda ya ɗan tafi haka, shi wani abokina ne ya yi magana, sai na kira shi na dariya, na ce ka yanzu wannan abin za ka ɗauko kai magana a kai. To wallahi ban da shi duk wanda zai magana kawai. To kana ganin abin da ya faru zai kawo kwarai da gaske. A yadda daga shugabancin na yanzu, a iya zaman da muka jiya, ban taɓa zama da shugabanci da na ga nutsuwa a cikinsa irin na jiya ba. Wani abu ne burge na a wajen maganganun. Ka san an zo sulhu yakan ba da wahala, to amma in kana da tsari sai ka rasa sai ka fito da hanyar da wancan ba sai ya mai da magana ba, wancan ba sai ya mai da kwata-kwata. Zaman da muka yi bai wuce rabin awa ba zuwa minti 40. To kaga zaman abin da aka yi kwanaki mutane wajen nawa miliyan suka yi magana a kai, kuma aka iya zama aka yi maslaha a kansa ta minti 40. Kaga wannan an yi ƙoƙari. To kuma duba da shugabannin sun duba wasu abubuwa, kuma an tattauna wasu bayanai wanda ake ganin su ne mejo matsalar da muke fama da ita a cikin masana'anta. Mun dan samu rabuwar kai ne, wannan yana ganin shi ne, wancan yana ganin shi ne. Kuma duk wannan abin da yake dan faruwa a masana'antar nan ba laifin shugabannin. Yawwa, ba duk wanda ya ce wa ka laifin shugabannin ne, ba gaskiya ma. Mu a masana'antar kowa kawai ana faɗar sunanta masana'anta a industry saboda harkar fina-finai ko waƙoƙi ko kowane ɓangaren su, amma kowa yana tafiya ne na shiwa ne. Ha gani? Idan yanzu shugabanni suka gindaye doka haka, sai kai a matsayina na sarkin waƙa kawai sai yanzu in taka ta. Idan na taka ta na wuce, sai mabiya bayana sai su ca a kai, sai fans dina sai su ca a kai, ka gani? Duk su kare sai a dauna. Kowa zugarsa yake ja. Sannan kuma ko da yaushe mata, in ka ji an dakatar da wani afim, mace ce. In ka ji an dakatar da wani afim, mace ce. Tun da aka fara dakatarwa haka za gani. Abin baka rai ne mana, kai ka san dai faɗan da aka fiye yi ma industry na mata kaɗan ne. To waɗannan su shugabannin mun ƙi mu ba su goyon baya, kawai kowa yana ganin wancan yana samun kuɗi, wancan yana samun kuɗi, kawai sai ake haɗuwa a yi komai. To ba wanda ya isa wannan hukunci. To bayan nan kuma su akwai jami'ai na da kima da kuma Fatisu da Kabiru da Tattako. Ake na ladin kima ba abin mamaki ba. Amma mene da dalilin ka da baiwa Fatisu a Naira Marley? Wannan wani abu dai
lokacin da na tashi daga bacci na ga ana ɗan lauyoyi da yawa abokaina sun min magana wannan abin da ta yi ya kamata a ɗau mataki, ya kamata a ɗau mataki. So duba da yadda na ga mutane sun dama a ɗau matakin. So kuma in ka kalli yanayin rayuwar mutum, kai masa kowane rago ko kowane sa ko kowane saniya akwai inda ake kada ita. Wani ƙarfi za ka sa masa, wani dabara, wani kaza. To akwai abin da yake faruwa. Sai kawai wani hadisi ya faɗo min a kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin an rawaito ya ce wa atbi'u sayyi'ati alhasanati tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin amin. Sai ce kamar da lokacin da wani ya ma mummunan abu ya jefe ka da shi, kai jefe shi da kyakkyawa, sai kuma kai mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Na san da yawan mutane yanzu za su ce bari wata ran ina tsoron san da wani zai gwada. Na ba da misali a baya na ce za a zo ruguntsum ya zo na siyasa, wannan ya fito ya zaji shugaban ƙasa, wannan haka ne, amma na tabbatar maka banda wannan lissafin ba wanda zai wannan abin ya tsira, gaskiyar magana. A'a wannan ai kuma ya tafi, wani ya sace shi kuma ya fada wani hadisin daban, ko ya shiga wata aya ma, tunda gaga hadisi tafi karfin aya, ya shiga fa jaza'u sayyi'atan misla. To yanzu ake gargadi sarkin waka yake na kan wani ya sake. To ai kai daga gani ka san maimakon miliyan 1 nan ita ta je ta zauna ta huta, in wani ya shi ko miliyan 1 nan sai samu lauyoyi na su huta su buga da shi. Shi ne ai. A ƙarshe mun yi maganganu amma ni ta baki ni ta baka da ko da mun ta baka da mun ta baki da wace waka sarki da su ga kai na baka da so fa ai ramadi waƙar mu bi da duniya a hankali, mu bi da duniya a hankali banda tambayar izgili duk yawar rabo, in ba kai karka ɗau salon jahili, in rabo ya tsago da kai kuma abin itabbata da kai, rabu shi ice sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai, in abin ya zo babu kai, rabbu ne ya ce babu kai, idan babu kai kawai babu duk duniya ba mai ja da kai. Rayuwa kama da Allah. Tambarin Hausa, aman gaskiya.